kana ji ko mai mashin ɗin nan ya zo kar ka gaya musu komai, sirri ne. A'a, ba a nan ajiye babur ɗina ba? Ga ɗan filanin nan ma. Kai, waye ɗau babur ɗin nan? Na shani, yanzu ya ɗauka ya bar nan gurin ya bar min shakon faɗa muku. Me ya ce ma? Shewa ya kan faɗa muku komi. Me ya ce ma? A radin Allah zan faɗa ma gaskiya don gaskiya ita ce gaskiya, shewa ya kan ma komai.